Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkamu da wannan rana na Juma'a, inda yau insha Allah za mu yi nasiha ne akan rayuwa da duniya da kuma lahira. A 'yan uwa musulmi, mu tuna cewa ita duniya gidan wucewa ce, lahira gidan zama ce. Domin ita duniya, duk wanda ya zo shi duniya shi baƙo ne, zai mutu. Duk wanda ya mutu kuma ya tafi har abada, ba za a ƙara jin ɗuriyar shi ba, ya wuce ya gushe, tarihin shi ma wata rana mai wucewa ne. Ita kuma lahira, ita ne inda mutum idan ya je shi can, a can zai tabbata, zai dawwama, can ne rayuwa ba mutuwa. Kuma ita rayuwar lahiran nan an turo mu duniya ne domin mu yi guzurin da za mu je mu tadda ita. Duk abin da mutum ya yi mai kyau a nan duniya, ita zai je ya girba a can lahira insha Allah. Rayuwarmu a duniya kamar inuwa ce, tana wucewa cikin sauri, amma abin bakin ciki shine yawancin mu muna manta da wannan haƙiƙanin gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk rai mai ɗanɗanar mutuwa ne, kuma ku ne za a cika muku ladabinku a ranar alkiyama. Suratul Ali Imran aya ta 185. Rayuwa ba tarin dukiya ba ce, ba kuma tarin jama'a ba ce, ba jin daɗi ba ce, ba wai tarin dukiya ko wani wannan bane, ba ita bace rayuwa. Rayuwa tana nufin yin ibada ga Allah da tsoronsa, domin kawai neman yardarsa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kasance a duniya tamkar baƙo ko mai wucewa. Hadisi daga Imam Bukhari. 'Yan uwa musulmi, duk abin da muke yi a duniya yana da tasiri a lahira. Abubuwan da suka fi muhimmanci su ne sallah a lokacinta, ita ce ginshiƙin addini. Zakka, taimakon marasa hali yana sa albarka, ba wai irin zakkanmu na yanzu ba wanda ake ƙarawa mai ƙarfi. Zakka ana yin ta ne a bawa wanda bayi da shi, mabuƙaci. Tuba, ba wanda ya fi girma akan gafarar Allah. Duk zunubin da ka aikata a rayuwar duniyar nan, in dai tsakaninka da Allah ne, Allah da ya halicce ka, to duk girman zunubin da ka aikata, in ka nemi gafaran shi, zai yafe maka. Sai dai kawai banda zunubin shirka, nan ma dai Allah ya tsare mu dai. Zikiri yana tsarkake zuciya da ɗaukar hankali zuwa ga Allah. Idan kana son samun nasara a duniya da lahira, ka riƙa yin addu'a kowace rana, ka nisanci haram da zalunci, ka yawaita karatun alkur'ani, ka tuna cewa mutuwa tana zuwa ne ba tare da sanarwa ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya aikata alheri da ƙwayar zarra zai ga sakamakonsa, duk wanda ya aikata sharri da ƙwayar zarra shi ma zai gan shi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka masu tsoronka, ka ba mu ikon yin ayyukan da kake so, ka kare mu daga abin da baka so, ka cika mana zuciya da imani, ka shiryar da mu, ka sanya mu daga cikin 'yan aljanna firdausi. Amin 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 ya Allah. Bisalam.